Taskar tarihi kashi na ɗaya. Yaƙin gobe da jihadin Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, ta yaya rikicin ya fara? Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Taskar Tarihi daga Gambiza TV. A wannan shirin muna binciko muku tarihin ƙasar Hausa bisa sahihan littattafai da binciken masana, tare da bambance abin da tarihi ya tabbatar da abin da har yanzu masana suke muhawara a kansa. Shekaru 200 da suka gabata, an yi wani yaƙi da ya sauya tarihin ƙasar Hausa gaba ɗaya. Yaƙin ya rushe wasu dauloli, ya kafa sabuwar daula. Kuma har yanzu masana tarihi suna tattaunawa akan muhimmancinsa. Amma ta yaya aka kai ga wannan rikicin? Shin yaƙin ya fara ne saboda addini kaɗai, ko kuwa siyasa, tattalin arziki, zamantakewa su ma sun taka rawar gani? A ƙarshen ƙarni na 18, daular Gobe tana ɗaya daga cikin manyan daulolin ƙasar Hausa. Sarakunanta sun shahara wajen yaƙi da faɗaɗa mulki, kuma Gobir tana da tasiri a yankin arewa maso yamma. A wannan lokacin ne wani malami mai suna Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ya yi fice wajen wa'azi da koyarwa addinin Islama. Da farko wasu sarakunan Gobir sun ba shi damar ya koyar da addini da kuma wa'azi, har ma yana da kyakkyawar dangantaka tsakaninsa da fadar masarauta. Masana tarihi sun bayyana cewa dangantakar Shehu Usmanu ɗan Fodiyo da sarakunan Gobir bata fara ba gaba ɗaya. Farkon lokacin akwai zaman lafiya, kuma Shehu yana koyarwa a garin Dangel tare da almajiransa da kuma mabiyansa. Sai dai da lokaci ya ja, Shehu ya fara sukar wasu manufofin sarauta, musamman abin da yake gani a matsayin zalunci, rashin bin koyarwa addinin Islama yadda ya kamata, da nauyin haraji akan talakawa. Wannan ya sa dangantaka tsakanin ɓangarorin biyu ta fara tsami. Lokacin da sarkin Gobir Yimfa ya hau karagar mulki, rikicin ya ƙara tsananta. Wasu bayanai sun nuna cewa sarki Yimfa ya taɓa zama ɗalibin Shehu, amma daga baya ya ɗauki matakin taƙaita wa'azinsa, sannan ya umarce shi ya bar garin Dangel ya koma Gudu. Wannan hijira ta zama ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka gabaci shekara ta 1804. A nan ne aka samu saɓanin ra'ayi. Wasu masana, ciki har da Maurice Lack, suna ganin tushen rikicin ya haɗa da neman gyaran addini da sauya tsarin mulki. A ra'ayinsu, ba addini ne kaɗai ba, har da yadda ake gudanar da mulki a lokacin. Wasu kuma suna ganin cewa rashin jin daɗin talakawa, matsalolin haraji da rikicin siyasa su ma sun taka rawar gani wajen ƙarfafa goyon bayan da Shehu ya samu. Don haka, a fahimtar masana da dama, wannan yakin ba za a iya bayyana shi a matsayin dalili guda ɗaya kawai ba. Sauye-sauyen tarihi galibi suna faruwa ne idan abubuwa da dama sun haɗu, ba saboda dalili guda ɗaya kawai ba. A wannan kashin mun ga yadda kyakkyawar dangantaka tsakanin Gobir da Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ta fara sauyawa zuwa rikici. Amma abin tambayar ita ce, ta yaya aka kai ga ɓarkewar yaƙi a hukumance? Kuma wa ya fara ɗaukar matakin yaƙi? Wannan shine abin da za mu binciko muku a cikin kashi na 2. Maurice Lack, da Sokoto Caliphate, Repsol, Waldeck Man, da Fulani Jihadi Resistance, rubuce-rubucen Shehu Usmanu ɗan Fodiyo da kuma na ɗan uwansa Abdullahi ɗan Fodiyo, tarihin Gobir da binciken masana kan jihadin ƙarni na 19 su ne littattafan da muka duba wajen haɗa muku wannan shirin.
sunana Sani Effect Darma, kuna tare da ni a Gambiza TV. Idan kun amfana da wannan shirin, ku yi mana subscribe, sannan ku biyo mu shafinmu na Facebook, ku yaɗa wannan shirin domin 'yan uwa su ji su kuma amfana. Tambayar mu a wannan kashin ita ce, a ra'ayinku shin rikicin gobe da Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya samo asali ne daga addini kaɗai, ko kuwa siyasa zamantakewa su ma sun taka rawar gani? Ku bayyana mana ra'ayinku a sashen sharhi.